To, Assalamu alaikum. Fatan kowa yana nan lafiya. Wato an zo gurin da mu musulmai masu kishin musulunci masu son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba za mu jira sai malamai sun yi magana akan wannan abu ba. Saboda Annabi ba na malamai bane kadai. Annabi namu ne dukanmu. Duk mai kishin Annabi wannan abin da aka yi ya ci a ce ya fito ko da addu'a ne kuwa ya yi kan la'anan wa'annan mutanen da ba su sa Annabi. Dan mu duk wanda bai sa Annabi ba mu san shi mu. So yanzu ba lokaci bane na fada ko wani abu. Bakin ka ma ya ishe ka, yanar gizo kadai ta isa ta kai sako inda kake son ya je. So mu kuma ta inda zamu nuna kishi da son Annabi shine ta inda mu ma duk wani abin da ya zo ko in ce ya hada mu da zai sa har mu yi mu'amala da anything that has to do with France sai mu tattara shi mu aje shi gefe, because duk wanda bai sa Annabi ba mu ga me za mu yi da abin da yake yi ba. Sannan Annabi ya gama mana komai. Har shi mai batanci ga Annabi bai san Allah ya bashi bane ma ya mai talalama saboda Annabi. To mu muna son Annabi. Musulmai, duk musulmin duniya ni na san yana sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kishin da za mu yi musu kenan, duk wani abin da yake dangane da su ko wani business ko wani abu mu ma mu tsaye da shi, saboda wannan ya nuna cewa daman ba su san musulmai. To mu kuma duk wanda bai san musulunci har ya kai gaba musuluncin bane bai so, annabin mu ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai so, ba mu da wani abin yi da shi. Ko me ko yake ba mu, ba kan mu jira sai malamai sun fito sun yi magana akan wannan abun. Kowa lahirar na yake nema. Malaman ma da suke wa'azi suna yi ne saboda gobe Allah annabin ma ya cece su. To mu ma muna sa Annabi ya cece mu gobe kiyama. So mai addu'a, mai maganan da zai yi duk abin da ka san zaka yi wanda zai isar da sakon da kai kake so ya isar, to ya kamata musulmai mu tashi tsaye da addu'o'i da komai, ba fada ba komai. Dan siyasa ne ko addu'a muka yi Allah ya karya kadarin shi da komai nashi, wallahi Allah zai ansa, saboda an taba masoyin Allah gaba daya. Kuma mu ma masoyin mu ne. Duk abin da Allah ke so muna so. Annabin mu abun so ne. So Allah ya kara mu Annabi daraja. Allah ubangiji ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Allah ubangiji ya karfa mana asiri, ya kare mu gabaki.